Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sabihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyar wannan shiri na nasiha ga ma'aurata, wannan shine darasi na 15. Ya ku ma'aurata, kuna son gidanku ya zamanto dausayin wanzar da zaman lafiya? Kuna so furannin kauna da soyayya su zamanto su suke lullube ku? Kana so mataka ko da yaushe ta zamanto cikin nishadi da farin ciki? Kana son matarka ta zamanto mai bayyanar da ƙauna da soyayya a tare da kai, ta ɗauke ka ta shilla ka duniya a fagen soyayya? Ka zamanto kana shawara da ita akan al'amuran gidanta. Wannan abin mata suna jin daɗinsa. Ya ke ‘yar uwata, kada ki bari mijinki ya zamanto baya shawara da ke, amma kina son in rinka shawara da ke, yi ƙoƙari ki zamanto mai biyayya a tattare da shi, mai bayyanar da ƙauna a tattare da shi. Kakki rinka sa'insa da shi, kada ki fito na fito da shi. Matukar ba za ki fito na fito da shi ba, za ki same shi a hannunki. Zai zamanto ke ce babban mai ba shi shawara. Ke fa zinariya ce a gidansa, ke lambu ne mai cike da furanni a idaniyarsa. Maza ku kula da matanku, mata ku kula da mazanku, ku samu furannin soyayya a idanku da zukatanku da gidanku baki daya. Mu haɗa da